kai gaskiya gayiyan nan ma kin rena mun wayo da yawa ku ji wata tambaya don manzon Allah dan Allah ƴan comment ku ba ta amsa kai tabdijan to ke redin hankali ma Indiya sun yi sun kyale ni barantana ke tabdijan Allah ka ba mu kuɗi ka raba mu shiga hadari mu fi karfin miliyan 100 yaji wayyo bismillah shinkafa ce da miya da naman zabo naman zabo Allah ka azurta mu ya ubangiji ba mu matsa ba ko ci da sha ya ubangiji mu fi karfin cikin mu ya ubangiji a bakka ma da ci da sha ka tuka koshi ma ka gode wa mai duka ni ba sai na tara ba Allah in ci in koshi ya ubangiji Allahumma kudadina end of discussion mun gama da wannan shi ma sauran abin da yasa na dan rage irin flako din nan ne 2 chalk na bari 2 chalk